kai rayuwa bugi wani ka san ka ga cewa rayuwa ta canja ku yanzu ga shi alajiya ta shi ya gangara kuma wallahi in ga ma abin da ya bari fa dubun cinye fa yanzu ta mai mai abu yanzu akwai dubu biyar ce wani mu da muka faɗa dai ba wa amma dubu ne zero account kai gaskiya kai ma kenan to gani kuma ni da yanzu kawai abin da za a yi gaskiya ya kamata mu samu kan mafita sai gaskiya rayuwar ne me mafita mu shawara mafita shine kawai wai wawaye da bayan suke tafiya da ba su wajen da masu kai kanka yana jan ya abin da za yi bari mu zo sai ya sarrafa shi ba zai iya kare shi sai mu yi amfani da wani da wasu salamu alaikum yawa kana magana da banki ne wanda kake amfani da shi kuma marufe ma ATM ɗin naka abin da muke bukata yanzu kawai ka gaya mana lambar ATM ɗinka da kuma pin ɗinka sai mu gyara ma shi ka cigaba da amfani da shi na'am bankin da kake amfani da shi to faɗa mana lambobin akawun ɗinka lambobin jikin to rubuta mana faɗi lambobinka to faɗi lambobin na'am muna rubuta na'am muna rubuta na'am muna rubuta na'am muna rubuta to masha Allah yanzu ya faɗa mana fin ɗinka number fin ɗin alright to ka duba yanzu ka duba to faɗa mana na saura biyu to rubuta mun samu wani gaban ya gaya mana kaga yanzu mun samu ta da kai za ta kai mana ta rubuta ko bari na sa in yi withdrawal din a cikin ko da wasa kada ka yi wani kirawo ka ya ce ka ba shi lambobin ATM ɗinka ko lambobin sirri na bankinka ka ba shi idan kunne ya ji kuma jiki ba ka bari yin zuwa da shi zuwa transfer ga banki na hello kana magana da bankin da kake amfani da shi kai da Allah ya kana magana da bankin da kake amfani da shi ba to ai shi ne wani banki ma dai tukunna yawa kana magana da bankin da kake amfani da shi ne banki wanne ba wani banki kira wanda kake amfani da shi wanne ya sunan bankin me yake faruwa ma ne a bankin na wato alright to wannan dama ATM ɗinka ne da ya muka kulle shi yanzu kuke son buɗe ma shi dukkan yaushe ya buɗe ko dai ku ne wannan masu lambar da ake nema no ba mu bane ba me ya haɗa ka da akawun nan ba kake nema akawun
an samu mushkila a wannan saboda yawa tashi. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawwa, ana magana daga banki. Saboda haka an kulle ATM ɗinka. Idan kana son buɗe ma shi zama zama daga cikin da amfani da shi. Muna buƙatar linkin ATM ɗinka da lambobin ATM ɗin. To na ji. Yanzu me ya matsala kenan? Yanzu kawai ka tuzo mana da lambobin PIN ɗinka da kuma lambobin ATM ɗinka sai an buɗe maka saboda amfani da abunka. To shi kenan. An bani minti biyu zuwa. Alright, so muna jiran ka. Wala kira ko? Shi kenan kana yawan ka taimaki kanka. Wow! Yes. Shi wannan ya faɗa. Wallahi. Bari in sauyi yi musu ruwan ɗin wancan na farko wanda ya ba mu full adireshi. What? Oh shit. Shi ma dubu ɗaya ce a ciki. Masu ya ci shi ma hanyar sun ya takaice kuma na ciki dubu ɗaya ba ta cire ba sannan ya. Yana wani abin wannan. Naira 1000 ko ba za ta cire ba. Guys, zo mana. Bani. Mai kamfanin bankin su kira ne. Wai arabe ATM. Wai arabe ATM. Bari ya kuri dai. ba yan da fara ba. sannan kakis ɗin wasu suna wannan harkar yalla bai suna da fara Ai ba matsala bari ai wannan abu mai sauki suna da fara ne rabbobin mutane suna da su ba ko su ba shi kudin mutane wai su bankin ministry su ba banki ba ne ba wasu yan damfara ne aka samu yalla yan damfara da wannan mun je fatuwar ma sai su zo amma kawai Allah su da daddanda su waye sai su tiya sai ta kwana gidan sauki tun da mu dama neman irin su ɗin muke yi har yanzu zan yi tarakin ɗin inda na ganin ba a gani ku exactly haka ne bari zan kira ki ba zan mai kiran bayan tirakin din nan ba sorry sa na yin ya so kawai sai mai haɗin masu kira yau a gani a ga ungo ku ga nan bai gidan nan za mu iya zuwa mai operation din wannan abu ai mai sauƙi ne ai amfanin dama ita wannan tirakar ke wannan tarakin da zan yi ne dama ai sai mu je yanzu za mu je ina kwamfiyar yau ai wannan aikin nasu ma sun yi shi da yawa sun zalunci mutane da yalla mai sun dade suna yi akwai bayar na kawai ka san wani abu can din za mu je okay na rami ami
Fito da shi. Allah bai. Wannan ma ya shiga. Kuma ya Ke shiga? kira. Wannan ma ya shiga. Ya bari ya ce zai duba abin da zai duba. Yanzu zai turo mana da alƙawari kira bari in yi